sarki duniya, Allah samu gama lafiya. Mun je birnin Borno mun ga takaicin duniya, wasu yaran ba lafiya wasu ko sun bar duniya. Ina za mu je ne jama'a a wannan duniya? Ina yi kukan zuciya na yau na idaniya. Ƙungiyar Jama'atu Ahlis Sunna Lid-Da'awat wal Jihad, wadda aka fi sani da Boko Haram, ta fara ne daga yankin na Maiduguri a gabashin arewacin Najeriya a shekara ta 2002 lokacin marigayi shugaba Shehu Musa 'yar Aduwa, kamar yadda muka ji daga bakin wata baiwar Allah 'yar asalin jihar. Sunana Hassana Suleimanu na farko. Na biyu, takaitaccen tarihi na game da hijira da na samu yaran nan a ciki. Mun rayu a Maiduguri ne, a local government na Maiduguri Mafa. So farkon Boko Haramun lokacin da muka fara jin sunayensu a Maiduguri nan ne dai farkon inda suka fara zama tun kan Muhammad Yusuf. Wata rana mun je kasuwa sai muka same su a bakin kasuwa da ƙur'anai a mota. Suna kan mota suna zaune, aka ce an yi bakin malamai suna wa'azi. Ido na da yadda nake ganin ku haka na ga Muhammad Yusuf da Shekau su biyu akan mota da ƙur'anai suna wa'azi. Muka ce to wayannan wani irin malamai ne hakan nan suna wa'azi ga ƙur'anai suna kiran yara sai su musu sadakan dibino. Kaman wasa an kwana biyu hakan nan sai suka soma cewa suna wa'azi a dinga da zuwa gare su ana taruwa ana sauraron wa'azi. To da yake muna dan jin rumors din cewa su ne waɗanda ake tunani za su shigo, ana cewa a'a su ne za su hana yara karatu, su ne za su hana yara makaranta kaza kaza kaza, to sai muka hana yaran mu zuwa ko sauraron wa'azin. To akwai kanina a Madina, wata sabuwar anguwa a Maiduguri. A gurin suka sauka. Wata ran damuwa ta dame ni da sassafe sai na je gurin kanin nawa. Sabuwar anguwa ne, tana da nisa tsakaninta da inda muke. Na same su da yara ƙanana matasa a gindin bishiya. Suna koya musu karatu da ɗan wani ruwa a kofi da dibino a plate suna basu suna ci, kaman wa'annan da wa'anda suka fi wa'annan da samari. Sai na ce to wa'annan fa su muka gani a hanyar kasuwa din nan a bakin titi suna wa'azi. Sai kanina ya ce su ne ai yanzu gida guda suka kama anan suna cike da yara da mata ha da na goye. Na ce kanina to yanzu ya kuke ciki da su? Ya ce kullum haka za su fito nan su dinga ɗora yara karatu, suna basu wannan abun suna ciyar su. Na ce masa to abin da nake so da kai karka yadda ka bar yaranka su shiga, saboda wa'annan ina jin zancen cewa wa'annan ba mutanen kirki ba ne. Muhammad Yusuf shine shugabansa na farko a wancan lokaci, wanda bayan kashe shi da aka yi sai mataimakinsa ya maye gurbin shi, wato Shekau. Rikicin ya fara ne daga wata doka da gwamnatin wancan lokaci ta jiha ta kafa ta hana goyon mutum biyu da kuma tabbacin saka hular kwano. Sai ya ce ai sunan ma wannan mai rawanin Muhammad Yusuf. Sai na ce to na dai abin da ya kai ni a lokacin na kamo hanya na dawo cikin gari. Da na sake zuwa bakin kasuwa sai na gansu. To ba mu daɗe da ganin su da haka ba, wata rana kawai sai muka ji wai sun shigo sun yi irin wannan ya goyi wannan wannan ya goyi wannan a mashin, sun shigo da sassafe cikin gari. To dai a takaice ba mu daɗe da irin wa'annan abubuwan ba sai fitattunu ya fara tashi a Maiduguri. Domin duk inda suka fara zama a Najeriya a Maiduguri ne. So muna cikin haka da su sai na tuna lokacin da na gansu don har na ga makamai a cikin motansu, ni Allah ya nuna mu. Sai na ce to da na je gida sai na gaya mai gidana. Sai ya ce to yanzu ya za mu yi? Na ce mu dai za ka yadda tun da akwai gidanka a local government na Mafa da muka baro mu koma. Kar mu zo mu rasa hanyar fita, kaga an ce mutanen nan za su tada fitina a garin nan. To kaman wasa dai ya ce a'a mu zauna dai mu ga iya gudu ruwansu, a'a mu zauna mu ga iya abubuwan da za su yi. Na ce masa to ba zan yi musu da kai ba, mu zauna. Makwabtanmu haka in sun shigo mu yi ta jajan abin, sai aka raba mana addu'o'i aka ce mu yi ta wannan addu'ar ba dare ba rana saboda kariya da sharrinsu. Wata rana muna zaune an waye gari kawai sai aka ce ai an kashe wasu mutane wanda suke hawa mashin suna wai 3 in 1. To ashe su ne daga Madinan suke fitowa sai su shigo su zo su yi CID a gari su koma. Wata ran kanina ya zo inda muke zai koma sai suka rike shi. Suka ce zai yadda ya bi su ko kuwa zai sha wannan ruwan rubutun ko ku su kashe shi. Sai ya ce ba zai yi ɗaya daga ciki ba. Suka ce ba za ka yi ɗaya daga ciki ba, ya ce to sai babban su ya ce za ka yi ɗaya daga ciki kuwa, ko ka rasa rayuwarka ko ka sha wannan ruwan rubutun ko kuma ka ci dibinan nan. Sai ya ce to zai sha ruwan rubutun. Suka ba shi a kofi, ya ce rubutu ne ba rubutu ba, abu ne mai kama baki. Ya ci dibinan ya sha.
ya ce kamar wanda suka wanke masa ido, sai yana ta ganin komai kuma ko me zai iya yi, sai ya bi su, sai suka koma anguwan nasu can gidan da suka kama anguwan da yake, yana ganin gidansa ya fi karfinsa, yana ciki ya ce gidan kika shiga ɗakuna ne a ciki da matayensu da jarirai da yara, wasu kuma ba sa magana ma, amma akwai matasa kuma ga makamai a ɗaki. Shine yana nan dai wata rana haka Allah sai ya bashi fasaha, sai ya hikima, sai ya zame, sai ya gudu. To sai na ce karka yadda ka bar 'ya'yanka su shiga cikin wannan, tunda Allah ya kubuto mana da kai ka dawo. Sai ya ce to yanzu yanda zai yi, zai samu ya sace su cikin dare sai ya bar anguwan. Amma ba shakka sun ƙara lodo mota cikin dare kuma suke shigowa gurin da yara da mata. Sai na ce masa to yanzu kamar misalin karfe 2 sai ka yi kokari ka fito, ko a wani guri ka make, in gari ya waye ka samu ka shigo gari ka same mu. Sai ya ce to haka za a yi. Ashe wa'annan baki da suka zo a wannan lokaci cikin motan, ashe suna ta zuwa ne har gari ya waye. Sun zo da kwana 2 ya bamu labari, sai wannan fada na Maiduguri na farko da aka dinga jiran mutane a Doguwa, wasu su yi Kano, wasu su yi ina, wasu su yi ina. A wannan lokacin muka watse, dan a Doguwa aka ebe mu muka tafi, muna tafiya mota sai ta ɓaci, sai aka ce mu sake dawowa tunda ana shiga lokacin Maidugurin ana fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutane sun shiga musiba da bala'i a wannan lokaci, wanda kowa ka gani baya cikin hayyacinsa. Uwa ta rasa ɗanta, miji ya tsallake ya bar iyalinsa, mata sun ɗimauta, yara sun gigice, samari matasa sun shiga jeji a yayin da wasu suka hau tsaunuka. Samari musamman matasa sun rasa rayukansu a wannan rikici, a inda wasunsu kuma aka tafi da su, wasu ma 'yan matan an tafi da su, wanda kuwa duk aka samu akasi aka tafi da shi. Fushi kenan, domin zai wuya ka sake jin ɗuriyarsa. Kawai sai suka bayyana kamar fashewan abu, ba za ka taɓa iya irga adadinsu ba. Yara ƙanana in sun kama su yanka, magidanta in sun kama su yanka, in sun ga mace mai ɗan ƙarfi ne hakan nan bata manyanta ba su kama ta, su ɗaura hannunta ta baya su sa ta a mota, wata irin mota da ake iban dabbobi. In kuma mata ta manyanta sai su ajiye ta a gefe. In kuma baki manyanta ba su ce wannan za ta iya taimaka mana ko gun karɓan aihuwa, wannan na ji shi da kunne na. Suka ce saboda muna son yaran da za su so aihu, ba wai wanda suka tsufa ba, muna son jarirai. Haka suka dinga tara mata. Muna cikin hakan nan da su sai na ga makwabciyarmu sun ɗauke ta sun ɗaura hannunta ta baya, tana da 'ya'yan mata guda 3. Suka ebi yaran nan 'yan matan nan suka tafi da su da uniform ɗin Islamiyya. Ina kallon wannan abun a idona. Matan a nan ta faɗi ta suma. Haka aka dinga tsallaka ta mutu bata mutu ba, haka dai kowa ya tafi ya batta a gurin. Sai mai gidana ya ce to kar mu yi garaje, don ba mu san inda za mu haɗu da su ba tunda mun ƙetare wannan gate ɗin. Mu sake koma, to akwai gidan ɗan uwansa sai muka shiga. Muna nan ya aka ce to mu sake ebowa mu taho ga mota, za mu tafi wannan mafaɗin inda muka baro kenan. Muna cikin hakan nan Allah da ikonsa mun fito muna towa, mun kusa dab da mafan inda muka bari sai aka ce an sa wuta, suna nan sun mamaye gurin da su da yaransu da komi su yadda suka to. To Allah na tuba, rundunar da na gani da taron da na gani banda aikin haji ban yi tsammanin akwai taro da zan sake gani da tashin hankali irin na wannan ranar ba. Maiduguri sai da ta zama kamar an yi ruwa ta cinye mutane. Muka sake dawowa wannan ƙauyen mafan. Muna zaune sai aka ce to yanzu sun bar cikin Maiduguri sun faɗa ƙauye, tun da dama daga ƙauyen suka shiga. Wayannan yaran muna cikin hakan nan sai wata mata ta yi sabon aihuwa. Samari kaman ku haka, su rai 7 sai suka shiga gidan matar da su mutanen suka biyo su, a shigan su ƙauyen kenan da daddare. Sai suka yi gidan matar. Ta yi sabon aihuwa tana zaune aka faɗa mata, tsakaninmu da ita gida 3 ne. Samari sun shigo nan gidan, ta ce ita bata gansu ba. Ki gaya mana gaskiya, in sun shigo ki ba mu su, in ba su shigo ba ki gaya mana. Ta ce ba su shigo ba. Suka ce muka sami samarin na a bakin ranki. Ta ce dai ku duba, ashe ita ta ji tausayin rai ne, sun shigo ta ɓoye su a ƙarƙashin gadonta. Ga jariri a hannunta sabon aihuwa. Kawai suna lallekawa sai wani ya ce ai ya ga kafan wani a ƙarƙashin gadon nan su leƙa. Suna ɗaga ƙarƙashin gadon mata sai ga samari kaman ku sun kai rai 7. Suka jawo su a wannan daren, suka musu yankan rago a gabanta, suka ɗauki jinjirinta suka tafi da shi. Har sun fita sai ɗaya ya ce to in ita ɗin mu batta ta yi me? Sai ya ce mu batta, wannan abin da muka mata ya ishe ta. A nan wannan mata ta faɗi ta suma. Suka shiga gida na biyu na kusa da mu kenan. Suka kama mai gidan suka yi masa yankan rago. Suka ebi 'ya'yansa guda 3 'yan mata, suna ihu suna jan su. Dama duk inda suka yi wannan barnan sai su sa wuta sai su tsallaka.
sai suka zo kan gidanmu sai suka sami ni ɗaya. Ina mijinki? Na ce yana cikin Maiduguri. Me kike yi a nan? Na ce ina zaune ne. Yanzu kin san inda yake? Na ce a'a. Ina 'ya'yanki? Na ce ni ba ni da kowa, an kashe su a Maiduguri. Yaushe kika zo nan gurin? Na ce ni ban daɗe a nan gurin ba. Sai ɗaya ya ce ya kira ɗaya waje, me suka faɗa sai ya ce ku zo mu tafi. Suka tafi sai suka sa wuta na ci, na rasa yadda zan yi, ga dare ga ni ɗaya, ga makwabtanmu abin da ya same su, jini ne kawai kake ganin yake malala, ga mai ɗanyen jiki ta suma. Baiwar Allah ta sha wahala sosai wajen ganin ta tsira da rayuwarta, a inda ta tsallake haɗararraka masu yawan gaske. Allah sarki, shi kansa wannan ciwon kafa tata ya samo asali ne daga wani abu da ta taka a cikin ruwa. Muna cikin haka muka fita a daren muna tafiya, to akwai ɗan ruwa da ake kamun kifi, shine sanadin wannan ciwon kafan nawa kenan. Na fita cikin dare ina tafiya na faɗa cikin ruwan, to likitoci a nan suka ce wai wani abu na taka a cikin ruwan. Shine kafan dan tafi haka kumbura, a nan aka min aiki aka cire abin, da na samu taimakon bayin Allah a nan garin. Dan abin duk ya feso min jikina, wai kaman jikin abin da na taka a cikin ruwan haka yake, wai a cikin ruwa ne na samu wannan sanadin. To na sha wuya da wannan ciwon ba kaɗan ba. Ta tsinci wannan yaro da kuke gani a yayin wannan rikici, ta kuma yi sa'a ta tsira da rayuwarsa. Sai dai abin tambaye a nan shine, wai shin ina iyayensa suka shiga? Suna raye ne ko kuma sun mutu?